Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci. Jama'a masu kallon mu barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin namu na rigar 'yanci. Shiri ne wanda yake zakulo shahararrun mutane a ciki da wajen wannan jiha domin tattauna wasu muhimman batutuwa. Yau ma kamar kullum mun samu bakuncin Alhaji Halle Mu'azu tudun 'yan shanu Katsina wanda shugaba ne na kungiyar Talaka Zalla. Don haka ku biyo ni domin jin yaya tattaunta mu za ta kasance. Me ya ja ra'ayinka na bude ita wannan kungiya ta Talaka Zalla? To alhamdulillah ita wannan kungiya ta Talaka Zalla a asalinta akwai bayan Allah da ke zama a wani wuri kamar ranar Juma'a. To wannan wuri da suke zama da ba wai da guragu da makahi kawai ba ne, a'a da masu kafa da masu lafiya suna zama. Akwai wasu sukan ba su alheri. To kuma sai na kalli wannan mutane mafi yawansu suna cikin wani hali. To dai kuma mai tausan talaka ne, ina tausaya ma talaka domin nima talaka ne, gidan talakanci na tashi, gidan almajirci na tashi. To saboda haka ina ganin kalubale kamar yadda suke gani, shi ya sanya na ɗauri aniyar cewa in zo da abinci in basu, in ɗauki kuɗi in basu, idan akwai marar lahiya in bashi kuɗi ya sai magani. Hatta kai ina yawo duk Juma'a zan samu dakta guda biyu waɗanda za su zo da irin magunguna haka. Ana wanda bai da lahiya, masassara, ciwon jiki, ciwon kaza, duka dai a ɗan rika rarraba musu ana basu. Wayanda kuma za su zama wajibi a kai su asibiti, to sai hada su da dakta din nan da wane su ba da sunansa a tai asibiti. Wayanda ke da bukatar sutura kuma nakan sai irin kayan nan ɗinkakku wayanda za ka gansu ana saida su, masu bukata wayanda aka ga lalle suna bukata su ma a saya a basu. Haka kuma wayanda ke da bukatar takalmi ne, a littafin karatu ne, ƙur'ani ne, alluna ne, duka dai akan saya a bada. To wayannan mutane sun raja a kwarai da gaske kuma suna jin daɗin abin da ake musu. To amma sai suka ce to su gaskiya ba su da wani shugaba na talakawa sai Alhaji Halle. To kaji inda ainihin kungiyar Talaka Zalla ta hito, suka ce za su yi kungiya amma Alhaji Halle za su ba shugaba, domin shi mafiya sun san iyayena, sun san mahaifina, sun san yadda yake, sun san duk da sauransu. So shine to kaji asalin kungiyar Talaka Zalla. To shine suka ce to shine muka na ce to za a samu kungiyar nan suna kungiyar Talaka Zalla. Suka ce sun hatta bi suka yi murna suka yi komai. To kaji asalinta akalla sama da shekara 10. To Alhaji, ita aka ce kungiya akwai wata kafa da gwamnati da ake rajista. Shin ku yi rajista da gwamnati ita wannan kungiya ta? Ba rajistar da ba mu yi ba, duk wanda ake so mu yi. Duk wani mataki na kungiya na zama kungiya wanda ba mu iya kalubalanta tana yi. Tun abun ma na banza har yanzu yayi daraja. Mun yi shi ba mu da wata matsala game da duk wani challenge ko wani abu ba mu da shi. Inda wannan ne ba mu da shi. Alhaji, kamar aka ce in dambu yawa bai mai kuma kasantuwar kai kaɗai kila akwai bukatu na kamar da ka faɗi na rashin lafiya, makaranta da sauransu. Shin ana neman gudunmawa daga ɗaiɗaikun mutane ko da gwamnati? Ka san shi aikin da ka sa kanka yi, to ka bar ma kanka shi, ba ni kaɗai ba. Akwai abokai waɗanda suke suna muna tare, suna da iko, sukan taimaka da wasu abubuwa su ma akan gudunmuwarsu. Haka ni kuma sana'ata da nake ina saida abubuwa, nikan samu abin da na samu kuma nakan taimaka talaka da abin da nake taimaka musu. Saboda haka shi maganar gwamnati ba kai tsaye zaka ce ma gwamnati ta shigo cikin kungiya ba. Ma dama gwamnati za ta shigo cikin kungiya ka gayyace ta, to ta zama kungiyar gwamnati ba ta ka ba. Mu kuma abin da muke kallo kullun in dai gwamnati za ta ce ga kaza ko mu ce ma gwamnati kaza, to ba mu da dama hidi ma gwamnati gaskiya, ba mu da damar gaya mata ga abin da ke bukatun al'umma. Duk wani abubuwan, duk wanda zai ce maka yana da kungiya yana tare da gwamnati, wallahi ba zai iya hidin gaskiya akan al'umma ba. Wannan shine gaskiyar magana. Amma Alhaji, baka ganin kamar wani nauyi ne na gwamnati, kamar ko a ce gazawa ne na ita gwamnatin yasa barace-baracen yayi yawa da kuma neman taimako da rashin kasa karatu kuka zo kuke taimaka mata?
to ita gwamnati a ko'ina ta gaza, ita ko'ina ta gaza, domin abin da ya sa ce ma ita ko'ina ta gaza, duk afirka ba kamar najeriya, arziki duk duniya ba wanda ya kai najeriya. Duk abin da ka sani muna da shi, mu ba mu ɗauke shi komi ba, shi a najeriya wallahi tallahi a wasu ƙasashe ba abu ne mai wahala. Yanzu nan wurin duk arzikin da ka sani ba wanda ba mu da shi na ƙasa, amma wasu ƙasashe ɗaya gare su kuma suna wadatar da al'ummarsu. Kullum ina wannan hirai, mafi yawa wayan jaridu wasu su sa, wasu kuma ba za su iya sa ba, amma kullum shugabanni suna yin abubuwa daidai da abin da suke ganin ya yi daidai da su, amma ba suna yin abin da ya daidai da bukata al'umma ba. Wannan shi ne gaskiya. Mu mun san halin da talaka ciki. Ni yanzu a nan na taɓa hira a KTTV abin ganin ɗinta suka tambaye ni, yanzu idan da me yasa ba ma ba gwamnati shawara, ni ce ba gwamnati ke ba mu ba shawara ba, ita ke ba ta son shawarar mu. Domin duk wanda ake ɗauka a ba SA ko kwamishina ko ne wanda ya shahida mukami na gwamnati, wallahi ba zai taɓa gaya ma gwamnati gaskiya abin da al'umma suke ciki ba sa hidi. Sai dai dan hadanci a ce yau kai shugaba in dai mai hankali ne da tunani, yau a zo a ce maka al'umma sun ce kayi daidai, gobe a ce daidai kake, jibi a ce daidai kake, wallahi tallahi ka kalubalanci mai gaya ma wannan magana. A ce kai ba wani abin da kake ba daidai ba, wanda za a ce maka a'a bari ka gyara, sai dai a ce ma kullum daidai kake, kai kana jin daɗi kana dariya. Ƙarya suke, wallahi ƙarya suke ma, ba gaskiya bane. Mu shugabannin kungiyoyi ba ina kirari ba, la fahara ni tun daga gwamnan sarki muhutar na farko a nan jihar Katsina da aka fara, wallahi nike tare da gwamnoni, kuma ina ba su shawara, kuma suna amfani da shawarwarin, suna shawara ga gwamnan soja, wallahi tallahi sai dau shawara 100 da kai, bai dau dan siyasa bai dau shawara 10 da kai ba. Domin shi abin da yake so ba hadi yau ya ce ai gwamna ai al'umma yau ƙarya, kuma zai ƙarya yake, ai ba gaskiya ba ne. Ba al'umma da yanzu kamar wannan gwamnatin nan ta jihar Katsina, sai ka ji ina jin wasu su shiga jaridu, su shiga irin wannan media, su shiga gidan kawayen rediyo, wai ka ji suna wagana kamar wanda gwamnan nan bai taɓa yin abu na kuskure ba, kamar gwamnan nan daidai yake yi, ba kuma haka ba ne. Mu muna da kalubale da za mu gaya musu, amma ba su yadda mu je mu gaya musu, kuma ba su gayyatar mu gaya musu. Dan mi gaskiya za mu gaya musu. Ni yanzu ina da sanatan da in ya zo nan, na rance da Allah duka tsina ba mai gaya mai gaskiya, kuma duka tsina ba mai sa shi gaba mai wada in ba iyayen shi ba da suna da rai. Zan sa shi gaba, kakka da wuri na in na gaya ma. Kai ma gwamna in ka kira wani na gaya ma, in ba ta ma daɗi ba kakka ƙara kira na. Saboda ba ruwa na tashi almajiri, kuma na tashi dan kasuwa tun ina dan shekara 18 nake hawan mota ta kaina. Wallahi duk tashan da ake yi nan ba, wallahi babu yaro karami wanda ya tashan arziki iri na, sai dai mutum ya ga uban shi mai abu. To amma ina so mutum ya sani, gwamnati ta sani, wallahi tallahi duk abin da za ta yi ta sa shugabannin kungiyoyi, shugabannin al'umma gaba. To ko da wannan bai daidai ba wannan zai yi daidai, in wannan bai daidai ba wannan zai daidai, wannan daidai dan ana tsinta wata ran sai ta zama daidai. Amma ba maganar a ce wannan ya zo ya ce kaza, wannan ya shiga rediyo ya bambadanci ƙarya, kuma ya shiga ya ƙaƙaro ƙarya don a ɗauki kuɗi a baka, kai ka zo ka hidi ƙarya, wanda kuɗin da za a baka kila baka sati 2 ko wata 1 ko wata 2 ko wata 3 ka cinye su, amma ka hidi abin da ba daidai ba har ga Allah. Kuma al'umma suna kallon ka kai ga matsayinka. Idan akwai mutanen da ke kallon ka mutumin kirki, yau ka koma kai ba mutumin kirki ba a wurinsu. Tun da sun ji kahi da ƙarya za su ce ashe wani makareci ne, ashe wani haka yake ba haka maka ɗaukai ba. So muna yin abubuwa na gaskiya. Yanzu ƙungiyar nan ba challenging, ba ƙalubalen da ban gani ba lokacin da na kawata. Billahi la ilaha illahu gwamnatin Masari ba ƙalubalen da ban gani ba. Kai har inda nake sai da aka sa aka tada ni, aka zo aka sa wata kungiya ta Masari, ofis ɗin na kama, na haƙura na taho ina yi, domin abin da kake
in dai na Allah ne na kirki ne dan Allah dan jama'a dan ci gaba wallahi sai ya yadu. Bayan wannan ina yin ta aka inda suke tinkaho na gwamnati ne gidan rediyon Katsina na zo na shiga aka ta gayyata ta ina magana kungiyar talaka zalla wallahi duk jihohi sama da jiha 7 suka kama. Saboda haka mu ba mu da wani abu wanda za mu hidi, mu dai gwamnati ta mu ce kuma gwamnati mu muka kafa ta, kuma duk gidajen rediyo tun daga Katsina zuwa Kano zuwa Kaduna sun san farfagandar da muka yi, sun san kokarin da muka yi, sun san irin lokutan mu da arzikin mu da mutanen mu da muka tattara aka zabe su wa'annan gwamnatocin, amma ba su taba kula mu ba, ba su taba tunanin mu ba, duk abin da za a yi. Kuma idan mutum ya ce ƙarya ya zo ya kira ni in bashi hujja, ni ban taba yi ma wani ƙarya ba ko in mai shari ko in mai kaza, babu wallahi. Zan hidi daidai abin da kai, kuma ko lahira in ka tashi abin da kai shi zaka yawa. To Alhaji a wannan ɗabin da muka dora yanzu idan aka ce game da tunda ka san kurkuku ka san ciki ka san waje, ka yi bayanin tun daga gwamnan sarki Bukatar har zuwa gwamnan Masari, ka ga abubuwa daban-daban wanda suka wuce, wasu na gwanin sha'awa wasu kuma na haka yake. Wane shawara kake ganin zaka iya ba wannan gwamnati ta yanzu a jihar Kaduna domin ganin cewa an gudu tare da kuma ta soke wani nauyi wanda Allah ya kara mata ba da mutane? Mu shawara kullum muna tare da mutumin da ke son shawara, inda zai ma al'umma aiki, ba zai ma kai ne aiki ba, a'a ba zai man aiki ba, a zai ma al'umma aiki. Ai ita wannan kungiya da muka kafa ta talaka ce. Idan aka ce talakawa, ila in kana mulki har ubanka na ciki in talaka ne. Saboda haka ba muna magana bane akan ni ko shugaba ko wani kaza, muna magana akan al'umma, kuma dukiyarmu da muke badawa dan Allah dan al'umma, mun san inda Allah zai aje ta, mun san inda Allah zai aje mu ita. Saboda haka kaga duk wannan abubuwan ba wani abu bane ba wanda za a ce wai kaza ko kaza ko kaza, a'a ba shi bane. Mu dai shawarar mu ga gwamnati ta dubi Allah, ta san cewa al'umma suka zabe ta, in dai sun yadda zaɓar su akai ba ƙarfi ya kai su ba, in dai sun yadda zaɓar su akai ba wani abu ya kai su ba, sun yadda Allah ya kai su tare da jama'a, to su waiwayo su kalli al'umma. Yanzu lokaci yayi, sun ba al'umma baya, sun ba talakawa baya, ana kashe talaka ba tsaro, talaka na cikin masifa, talaka bai iya noma, talaka bai kiwo, an anshe dabbobin an kwace, an mai da talaka maciyaci bai da komi. Yanzu kuma duk an yi shiru, amma a dawo yanzu sai lokacin zaɓe yayi ku dawo ku zo ku ce ma talakawa mi, ko kuma mu ku kirawo mu gaya ma talaka mi. Idan kun gaya mu ga abin da kuke so, mu je mu gaya ma talaka mi kare kaga ba za mu yi ba, domin in mun masu ƙarya sun san ƙarya. Yanzu kullum abin da ake magana in banda sun san talaka, sun san shugabansu, sun san halin shi, sun san yadda yake, sun san ɗabi'a tai, sun san aƙida tai, sun san alƙibla tai, da tuni zagi ta uwa ta uba duk sharrin duniya da amani. Amma ban yadda ba, Allah ya sa mana wadatar zuci. Wannan yan sana'a da wannan gwangwan da kaga ina yi da menene, da sana'a ƙasa da gidaje da menene da injina duka da motoci, sana'a ce nake dan in ruha ma kaina asiri, in ruha ma talaka asiri wallahi. Wannan gaskiya ne. To Alhaji zuwa yanzu za ka iya bugun gaba ka ce ga wata nasara da ka samu daga buɗe wannan ƙungiyar shekara 10 zuwa yanzu wanda kake alfahari da shi? Ta babban nasara ta farko ku 'yan jaridu, domin sun ba da gudunmuwa akan yaɗa ƙungiyar nan, sun ba da gudunmuwa. Ni duk abin da za a yi, ko a ce ma ɗan jarida kaza, ko a ce ɗan jarida kaza, in ka ga an zagi ɗan jarida kan wajen hidin gaskiya aka zage shi, in ka ga an zagi ɗan jarida kan ya hidi abin da aka zage shi, to ina dinga yi maka lissafi yawa gare shi. Amma muna gode ma Allah, ni dai ina gode ma Allah, ina gode ma talakawa, ina gode ma 'yan jarida na jihar Katsina da na jihar Kano da na jihar Kaduna da saura na wurare waɗanda in na je za mu yi taro za su zo su yi, kuma su yi dan Allah ba dan kuɗi ba. Ba wani ɗan jarida da ke ansa kuɗin mutum, daga ku da ke yi na gida har na waje har na ina, wallahi ina godiya akan ku ƙwarai da gaske, domin kuna ba da gudunmuwa akan aikin Allah, domin yi ma al'umma aiki. In dai na gaskiya ne, aikin Allah ne, yau shi ne gaskiya. Alhaji, wani kalubale kuma da ke shi da adam ba a raba shi da kalubale, ita ma na san kungiyoyi suna fuskantar matsaloli da kalubale. Me babban kalubale ita wannan kungiya ta talaka zalla? To ita dai kalubalanta halin da al'umma suka ciki, domin mu muka shiga
al'umma in suka shiga wani hali mu muka shiga, ko na yunwa ko na talauci ko na kishi ko na rashin kuɗi ko na rashin noma ko na rashin kiwo, kuma duk ga su dai abubuwa da dama waɗanda in talaka suka shiga mu muka shiga, domin wannan kalubale ne na farko. Kalubale na biyu, mu dai muna ba a shugabanni shawara. Akwai mutanen da ke hitowa suna gaya musu gaskiya, amma sai ka ji an ce a yau an ce wani an mai shari an kama shi. Wannan ina da wannan gurin tun daga ku 'yan jarida har ya zuwa 'yan siyasa har ya zuwa masu iko har ya zuwa ma'aikatan gwamnati, wallahi tallahi duk wanda Allah ya ba dama ya ƙi amfani da wannan damar, ya yi amfani da sharrin shaidan da son zuciya ta yi, ka sani in kasa aka kama mutum kai ma wataran sai an kama ka, in kasa aka bugi mutum kai ma wataran sai an buge ka, in kasa aka ɗaura mutum wallahi kai ma wataran sai an ɗaure ka. Duk abin da ka sa amma mutum dan kan ka samu dama, alƙawalin Allah sai amma, idan ba a yi maka ba nan duniya lahira sai amma shi. Saboda haka mu muna ba su shawara su daina abubuwan da suke wanda ba daidai ba, kan an hito an hida abin da suke, kan an hito an hida gaskiya, kan an hito an harce musu su bar kaza, su yi kaza, su kyala kaza, su yi to wannan duk dan adam din da bai samu wannan ba, to wallahi tallahi ya ji tsoron Allah, ya ji tsoron kanshi. Wannan shine gaskiyar magana. To Alhaji, amma gwamnan Malam Dukku Umar da ya ce yana ayyuka ne daidai da bukatun al'ummar jihar Katsina. Shi me zaka ce game da wannan? Yana yi. Ai ban ce baya ba. Duk gwamnan da ka sani ko ba daidai zai yi ba, ai aiki yake. Ai shi yana aiki. Kamar yadda ka ce daidai da bukatun wa? Al'ummar jihar Katsina. To ai bukatar al'ummar jihar Katsina ai da yawa ne. Yanzu nan mu uku ne. Idan ni yanzu shugaba na zo ne aiki dan kaina ba dan bukatar ku ba, ai dan kaina ne, zan ce dan ku. Akwai ayyuka waɗanda ya kamata gwamna yi kuma bai yi ba. Ina baka misali, yanzu daga nan kullum sai na hidu wannan in zan hira, daga nan Katsina zuwa Caranci ka dubi yadda hanyar nan ta lalace. Ina so ka gane, kuma gwamnan nan ya yi ciyaman a Caranci ko bai ba? Ya Katsina sai ya taho Katsina so 10 ya koma a rana in ta kama daga Caranci. Yanzu ya dubi wannan hanyar, shi na rantse da Allah hakunya yake bani. Wannan hanya daga Katsina zuwa Caranci, a ce gwamnan wanda ya ce man na wannan local government din, a ce yau ya samu gwamnan jihar Katsina, a ce wai Katsina zuwa wallahi tallahi na babbi da mota ta, ni na babbin wannan hanya da mota. Babu ranar da ba a accident, babu ranar da ban mota ba ta lalace a wannan hanyar. Kowa ya san wannan, sai da ake hidin gaskiya. Yanzu wannan ba aiki al'umma bane, me yasa aka ki? Da an magana sai a ce kudin wai fadara gamman da fadara gamman da kudin fadara gamman da kudin state gamman nawa ne? A na tambaye ka nawa ne? Kai dan jarida ne ai. To dan mi ba za a yi ma al'umma aiki ba? To amma aikin aika ya fara daga Kano har zuwa wasu wurare. Ba shi bane. Ba lokacin Buhari aka fara ba? Tun da aka fara an gama, an yi rabi ba, an rabi ba yanzu. To yaushe za a gama? Sai mutanen Katsina sun kare masu fatauci, ko baki waɗanda za su zo ta hidima sun zo sun yi accident sun mutu, sai dai a rika cewa hanyar Katsina kullum mu abin kunya bai kare a wurin mu. Ba shi bane. Mu muna magana in muka rika hiddo ma ire-iren waɗannan abubuwan, sai a ce a da ko hasada ce ko na abu. Wallahi ba ni ban hasada da kowa. Ban dai ce ban kwabo ba, ban nemi ka ban aiki ba, ban nemi ka yi man wani abu ba, duk abin da za ka yi haka gama mulkin ka gama. Yanzu shekarar shi na da wahala mulki, na taɓa cin naira tai, ƙungiyata ta taɓa cin naira tai, ƙungiyata ta talaka zalla kila ma bai san da ita ba, ta yan katako ma ga ta nan an taɓa mi aiki. Kan rabi da wannan magana. Idan ka ce aiki dan al'umma, dama duk wanda zai buɗe baki zai ce zai yi aiki dan al'umma, amma akwai ayyukan da ba su dace ba, ga aikin da ya dace na ayi. Idan aka yi in yi wannan aikin kullum sai na hidi jihadi yayi. Duk mutum ya ce wanda ya ce shugaban da ya ce rayukan al'umma da dukiyar shi, wallahi jihadi yayi. Jihadi ne. To kamar cikin ayyukan da ba su dace ba wanda kace kamar wane da akwai, na dai kaya ma daya. Kai dan jarida ne, tsaya matsayin ka dai, in ta kama tunda muna hira zan ci gaba da hidi maka. Yanzu dai na gaya ma daya, kuma kai ma ka san ya dace ai. Ko da ba hanyar shi bace ta jiha, amma ana shigowa jihar shi, kuma ai kudin jiha ne, kudin al'umma ne, kudin fadar gaman kudin al'umma ne. Dan mi ba za a aiki da su ba? Da an magana sai a ce Umaru Musa Allah ya ji kanshi hanyar Daura yayi,
ba hanyar gwamnati ba ce ba ta fara gama ya gyara ta, hanyar mani ya gyara, hanyar jibiya ya gyara, hanyar Kano ya gyara, hanyar dutsen ma ya gyara. To Alhaji kada ganin kenan cewa dai ba a duba bukatun al'umma kenan wajen yin wasu ayyukan kenan. A to ina bukatun al'umma ake duba su. Ita wannan gwamnatin asalin ta farko da ta zo, ka san kowa in zai yi farfaganda ta idan yana neman ƙuri'a al'umma yana neman goyon bayan su, to duk abin da yake ganin dan ya anshi goyon bayan nan da ƙuri'an nan zai hidi. Amma shi magana cewa ya ce gwamnati sadda ake neman an ce za a kafa gwamnati a faifai, duk wata za a hidi me ke asusun gwamnati, duk wata menene aka yi ma al'umma, duk kuma layin da ake so al'umma abin da suke so a yi masu shi za a yi masu. Ai an hidi wannan bayanan jama'a ne ba buɗe ba. To amma yanzu a kaddara ana hanyoyi yes gaskiya ne hanyoyi suna da kyau, amma akwai inda bai dace a yi su ba. Yanzu kamar nan hanyar Rahin Daɗi, kaga bai dace a ce an yi wannan hanyar ba, al'umma sun ce ba su so, tarihi ya nuna ba a san hanyar nan, manyan wuraren nan sun ce ba su hanyar nan, talakawa ma sun ce ba su hanyar nan, amma an do ana ta rubuce ai ba inda ba a je ba, amma dai an kai sai an yi ta, dan me za a ce sai an yi. Yanzu wannan hanyar ta Rahin Daɗi a ɗauko kuɗinta da kuɗin da za a ba mutane na wuraren su da kuɗin da za a kashe na kwaltai a ɗauke shi a sa su hanyar carancin nan, ba za a ga cigaba ba. Kaga wannan abu hanyar Haji Kyam suna son hanyar nan kullun tun lokacin mazar suke maganan nan sun an ƙi, sai inda aka ga dama ake yi. To kaga ina bukata al'umma, akwai inda bukata al'umma take, akwai inda ba bukata al'umma. Wannan muna hidima gwamnati gaskiya ne, idan tana walka ta nemi kuma mashawarta na gaskiya waɗanda za su rika ba su shawara domin su rika sanin abin da al'umma suke ciki su rika yi musu. Ba ma wannan abin kar al'umma su kawo wasu su ce a'a wannan Alhaji Allah ya saba kaza, mun saba hidin gaskiya ko a mutu ko a rai, wallahi ko mi za ka yi wallahi, kuma ni ban taɓuwa wallahi. In mutum zai taɓa ni gani alƙawalin Allah ban taɓo, in kuma mutum zai taɓa ni ga wuri ga mai doki. Amma za mu hidi gaskiya tun lokacin gwamnonin farko muke hidin gaskiya har ya zuwa yanzu. In ka ga dama gwamna ka zo za ka yi da mu yi, in ba ka yi da mu ba mu koma gehe, waɗanda za su yi da mu za su zo. Wannan shine gaskiyar magana. To Alhaji duba da yanayin lokaci, wani fata ko kuma albishir za ka yi ma al'ummar jihar Katsina musamman akan ita wannan kungiya ta talaka zalla? Wannan albishir din da zama kungiya kullun yi masu nake, kuma ina ƙara cewa su jajirce, wanda ya tabbatar duk katin mutum ya hiddo shi ya kakkaɓe, wanda ma bai yi zaɓe ba shekaru 8-10 da suka wuce, to ya hiddo ya kakkaɓe, kuma suna hiddowa suna jin magana mu, kuma wallahi za mu yi zaɓe yadda da baka zato. Zaɓen da za mu yi ba mu taɓa yin shi ba a Najeriya, yadda muke gaya mu mutanen mu jihohin nan 9 da muke da su yanzu na kungiyar talaka zalla, mun yi mitin muna yi, kuma su ma mutanen mu na can jihohin suna farfaganda suna hide mutane gaskiya, wala za a sha mamaki. Duk abin da za a yi ba za mu taɓa yadda da daɗin baki ba da roman baka, a zo a yi mamu magana ba gaskiya ba, a zo a yi mamu alkawali ba a cikawa, a zo a ɗau amana a cita, ba za mu taɓa yadda ba. Alhaji na kai maganar mambobi a hada wasu jihohi 9 daban da jihar Katsina. Kama a ƙididdiga kana da mambobi kamar misalin guda nawa kenan? Suna da yawa, ba mu gama ƙididdiga ba domin shigowa suke muna rubutawa. Muna da aiki kuma muna samun nasara 100%. Amma misali yanzu a jihar Katsina za a iya samun mambobi kamar na? Ba zan gaya ma ba, mu dai tsaya dai ina da su. To alhamdulillah Alhaji mun gode. To madalla. To alhamdulillah. Kun je da muka tattauna da shugaban kungiyar talaka zalla Alhaji Hallan Mu'azu Tudi yan shanu Katsina, wanda a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na rigar yanci. A tarbe mu wani lokacin domin ganin cewa wane ne bakon namu na wannan sati. Nagode kwarai. Rigar yanci. Rigar yanci.